Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu ya zauna da wata hanya wacce zamu rufe duk wani kira mai shigowa a wayar mu. So dama wani lokaci mutum yana amfani da wayarsa ko kuma yana shiga wani guri baya buƙatar kira shigo wayarsa. So idan ka gano wannan hanyar, duk lokacin da ka ɗora chat ɗinka babu wanda ya same ka idan ya kira ka. So ba mu buƙatar shiga wani application ko kuma wani abu, za ka je ka nemo gurin kira na wayarka, wannan gurin, wannan bayan ka danna shi zai buɗe maka wannan guri kamar haka. So sai ka yi baya kamar haka, shigo cikin wannan lambobin naka, ga lambobi na lafiya lau, idan za ka lura za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. So kuma wasu yankun ba haka ne ba, za ka ga settings sai ka danna shi. So mu muna amfani da Infinix ne, sai mu danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku na sama. So bayan mun danna za mu ga call history da auto recording. So mu abin da ya kama anan kawai sai mu danna settings. Bayan mun danna settings za mu ga call forwarding account, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna za mu ga sunan layin ƙasar da muke amfani da shi, so sai mu danna kamar haka. So bayan mun danna za mu ga sunan kashi uku. So abin da ya kamata ka danna a wannan guri, wannan zaɓi na biyu mai suna call forwarding, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka jira ya ƙare wannan processing. So ya ƙare wannan processing, za ka danna wannan gurin na sama, za ka ga alamar shaida a gurin. Bayan ka danna sai ka danna true on, ga yana a wannan hannun naka na dama. So sai ka yi haka, sai ka jira, ga yana updating settings, sai ka jira shi. So yanzu idan za ka lura za mu ga wasu abubuwa sun hau akan wayar mu a nan sama. Idan za mu jawo kamar haka, bari mu duba mu gani. Kun gani alamar call forwarding ya hau a wannan gurin. So duk wanda ya kira mu a wannan lokaci baya samun mu, ko da wayar namu yana kunne ba tare mun aza airplane mode ba. So wannan hanya ce za ka bi ka kulle kira ya daina shigowa a wayarka. So anan zan ce da ku assalamu alaikum yan uwa, mu sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙonka da ka danna mishi like, wanda bai subscribe ba muna roƙonka da ka yi subscribe. Mun gode.